ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Ubangiji ce summa ansha'ana sannan sai muka samar ko muka halitta min ba'dihim bayan shudewar annabi Nuhu karnan akharin wani karni na mutane kuma daban wani sabon jama'a bayan halakar da mutanen annabi Nuhu fa arsalna fihim rasulan ko muka turo manzo a cikin su manzon yace da su an'ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu ku bautata ma Allah shi kadai ba ku da abin bauta bisa ga cancanta sai shi ma'ana ya maimaita irin abin da farkon manzanni ya faɗa shine annabi Nuhu alaihi salam afala tattaqun shin ba za ku tsoraci Allah ba ku daina shirka ku tuba ku zo ku yi imani ba za ku yi haka ba sai ce mai وقال الملأ من قومه وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. Ubangiji ce wa qala al-mala'u min qaumihi sai mala'u sune shugabanni a cikin gari min qaumihi cikin mutanen wannan annabi alladhina kafaru irin waɗanda suka kafirce wa kadzabu bi liqa'il akhirah kuma suka karyata haduwar lahira cewa za su game da Allah sai suka ce wa atrafnahum fil hayati dunya kuma irin su ne waɗanda muka ni'imtar a cikin rayuwa ta duniya ai na'amnahum wa wasa'na alaihim almal wal ahl kenan irin wanda muka yawaita musu yawan ƴaƴa wan dukiya sai ka ce me ma hadha illa basharun mislukum wannan ba kowa bane face mutum dan uwanku irin ku ya akulu mimma ta'kuluna min yana ci daga dangin abin da kuke ci wa yashrabu mimma tashrabun komai na sha daga cikin irin abin da kuke sha ba wani bambanci tsakanin shi da ku dan me za a turo muku manzo a turo muku dan adam ma'ana kaga su ma hanzarin su na rashin yin imani kasantuwar annabin da aka turo musu mutum ne wanda wannan ba hanzari bane suka ce wala in atatum basharan mithlakum wallahi in kun bi mutum irin ku kwatankwacin ku innakum idzal la khasirun sa'ilin nan kun zama hasararru kenan a ce kun bi mutum irin ku a turo muku mala'ika sannan ku bi amma ba mutum ba abinda suka rika faɗa kenan la khasirun ay maghbununa wato kamar an yi muku kamun ga kenan wal inkaru fi bashariyati rasul wa sababuhu at-taraf fa huwa yu'mil basira wa yughallidhu at-tabi'a wa yuqsi al-qalb wa yusabbibu al-hasada bayna bani al-jins wato malai yake cewa inkarin da suke dangane da kasantuwar annabi a matsayin manzo sababin da ya haifar da shi shine at-taraf rayuwa ta ni'ima da suke ciki fa huwa yu'mil basira galibi ni'ima takan batar da basiran mutum sai ya rinka yin abu da girman kai kalla innal insana la yatgha ar ra'ahu istaghna dan adam yakan yi shishigi dan yana ganin yana da wadata sai ya kasa saurarawa ya ji me za a faɗa masa wanda zai amfane shi wa yughallizu tabi'a kuma galibi wadata takan taurar ɗabi'ar mutum ya zanto mai taurare ɗabi'a wanda baya ji kangararre wa yuqsil qalb kuma tana ke kasar da zuciya wa yusabbibu al-hasada bayna banil jins sannan kuma wato wadata tana haifar da hasada a tsakankanin mutane ga su yan jinsi daya fa ankarul ba'tha bi qawlihim sai suka sake yin inkarin wace cewa za a tashi kiyama bayan sun yi inkarin manzanci sai suka yi inkarin kuma cewa za a tashi kiyama da suka ce me aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa 'idhaman annakum mukhrajun هيهات هيهات لما توعدون
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. suka ce a ya'idukum annakum idza mittum, yanzu zai rinka muku alƙawalin cewa wai ku din idan kun mutu wa kuntum turaban kuma kun kasance turbaya wa izaman da kasusuwa annakum mukhrajun, wai ko za a sake fitar da ku wani lokaci. huwa khabaru annakum al'ula, wato annakum mukhrajun shine khabar na annakum din farko, wa annakum athaniya ta'kidun laha lamma tala al-faslu, annakum din nan ta biyu kamar takidi ce ta annakum ta farko a ya'idukum annakum lamma tala al-faslu, da aka sami tsawo wato fasali ya tsawo, ma'ana aka sami yanke zancen bayan an kawo annakum kafin a kawo mukhrajuna, sai aka sami izamittum wa kuntum turaban wa izaman, a madadin kawai a ce mukhrajun sai aka sake mai ta annakum mukhrajun, saboda fasl ya yi tsawo kenan tsakan kai. Haihata haihata lima tu'adun, haihata ya nisata, haihata ya kuma nisata kwarai lima tu'aduna, abinda ake muku alƙawalin sa min al-ikhraj min al-qubur, na cewa za a fitar da ku daga cikin kaburbura. wallahu za'idatul lil bayan, wannan lamun din wato akan kawo ta ne don ƙarin bayani, amma ko babu ita magana ta cika, akan ce haihata haihata matu aduna. Shi lafazin haihata malai ce ismu fi'ilin madin bi ma'ana masdar, ismul fi'il ne, shi ba fi'il bane amma ismul fi'il madin ne. Ai ba'uda bu'dan, ma'ana ya nesanta mai yawa, matu aduna irin abin da ake muku alƙawali na cewa za ku fito daga cikin kaburbura. In hiya illa hayatuna dunya, rayuwar nan ba komai bace face rayuwa ce ta mu ta duniya, na mutuwa na haya, wato mu mutu mu rayu, wa ma nahnu bi mub'uthin, ai mu dinnan ba mu zanto cikin waɗanda za a tashe su ba, ma'ana in mun mutu kenan ba za a tashe mu ba. Ana akwai karin bayanin haihata kamar yadda muka faɗa ismu fi'il al-amr ne. Akwai qira'ar haihati haihati limatu adun ta Abu Ja'far kenan al-Madani, ita ma qira'a ce sabita mutawatira. Shi lafazin haihat din wato yana da wajahi wadan guda 10 a cikin larabci, akan ce haihata, akan ce haihatu, akan ce haihati, kuma akan ce haihatan, akan ce haihatin, akan ce aihata, zuwa sauransu har zuwa kashi 10. Wannan ta kurkusa din ta duniya wadda muke ciki an ce mata ad-dunya dan a kusa take, an fahimta ko ba ita ce ta karshe ba, ta karshe ita ce rayuwar lahira. Lafazin na mutu wa na haya, wanne ake fara yi tsakanin rayuwa da mutuwa? Rayuwa ake fara yi a ganin ido sannan mutuwa ta zo, to sai suka ce na mutu wa na haya, mu mutu mu rayu. To shine malamai suke taujihin fassara shi, waɗansu ce ma'anan na mutu wa na haya, ma'ana waɗansu mun suna mutuwa, waɗansu mun suna ci gaba da rayuwa. Haka duniya take, yau wani ya mutu wani kuma ya ci gaba da rayuwa sai shi sai gobe, haka rayuwar take, na mutu wa na haya, yani ya mutu ba'duna wa yahya al-ba'd al-akhar, wani sashin namu ya mutu wani sashin namu kuma ya mai ya ci gaba da rayuwa. Wato a al'adance haka Allah ya haka duniyar take gudana, ba wai Allah ne ya tsaro ta haka ba, nature ce, al'ada ce, ɗabi'a ce kawai. wata rana kuma an kare, idan an kare kuma an kare kurunkus kenan, ba za a sake tashi ba da za a farfado da mutane daga baya. Shine ma'anar da mutuwa na haya da suka ina fata mun fahimta. Waɗansu kuma suka fassara shi da cewa na mutuwa na haya, yani ya mutu al-aba wa yahya al-aulad, iyaye na mutuwa, ya'ya kuma suna mai ci gaba da rayuwa. Waɗansu suka ce duk ma ku daina wahalar da kanku, ma'anar na mutuwa na haya shine na haya wa na mutu, amma an gabatar da wannan an jinkirtar da wannan, sai aka kawo wawun a tsakiya. Shi alwawu la yakata tartib, wawun baya nuna lallai na mutuwa ce ta fara rayuwa sannan wa na haya sannan rayuwa ta zo daga baya. Rayuwa ce ta fara zuwa sannan mutuwa, dan jeri da wawun baya nuna wannan ne farko wannan ne karshe. Abin da yake nufi guda biyan suna faruwa, mutuwa da rayuwa, amma ayar ba ruwanta da wanne yake faruwa wanne ne na karshe. Ayar ba ta magana akan wannan. Ina fata an fahimci wannan wajahin, ko shakka babu wannan wajahin yana da karfi. Idan mun ga dama kuma kila a iya kaddara wato ainihin hamzatul istifhami, ana mutu wa nahya, ma'ana sai zanto ana haya wa namut, shin za mu mutu mu rayu, ko kuma shin za mu mutu yanzu ko mu rayu nan gaba? Ana mutu, shin ma mutu a yau, wa nahya kuma nan gaba a ce mu rayu. Kaga idan mun kaddara hamzatul istifham sai zato istifhamun inkari, wato suna musun yiwuwar mai
tashi a nan gaba. Wa ma nahnu bi mawusin ya ƙara fito da ma'anar kenan. Ai mu ba za a tashe mu ba abinda suka yi da'awa kenan. Sai Allah ce إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا وما نحن له بمؤمنين قال رب انصرني بما كذبون قال عما قليل نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء فبعدا للقوم الظالمين in huwa illa rajulun bihi jinna abinda kace wajen in hiya illa hayatul dunya shi zaka faɗa a nan wajen in huwa illa rajulun sai zanto huwa din nan yana koma zuwa ga me rajul almutaakhir lafzan wa rutubatan wanda ya zo a ƙarshe kenan ta fuskar jeri an fahimta ko kaga anan damiri ya sake koma zuwa ga wani abu nan gaba kamar yadda wani daga cikin sai ce hiyan nafsu in hammaltaha tatahammalu wato ita rai idan ka koya mata abu mai wahala za ta iya koya yau da gobe ko mun wahalar sa har ta iya kaga sai ce hiyan nafsu a madadin annafsu hiya sai fara kawo hiya sannan annafsu in hammaltaha tatahammalu in huwa illa rajulun bihi jinna ba kowa bane shi face wani mutum wato kai iftara ala Allah kazba kai iftara ala Allah kazba wanda ya kirkiri wato ƙarya ya jingina ma Allah wasu na tuhumar shi annabin nasu ƙarya yake lokacin da ya ce shi manzo ne lokacin da ya ce Allah ya turo shi ya yi wa Allah ƙarya Allah bai aiko shi ba ya ce ya aiko shi kaji dan Allah irin wannan rashin ladabi wa ma nahnu lahu bimu'minin da dai mu ba za mu taɓa yin imani da shi ba akwai bambanci tsakanin amantu bihi da kuma amantu lahu amantu bihi wato na yadda da shi ko na ba da gaskiya da shi amma amantu lahu na yadda da abin da ya zo da shi labarin da ya faɗa na yadda idan suka ce wa ma nahnu lahu bi mu'minin ba mu yadda da labarin da ya zo da shi ba wato kun ga ta iya yiwuwa a waɗansu labarai nashi a matsayin shi na mutum na yau da gobe cikin ma'amalolin rayuwa sun yadda amma labarin da ya zo da shi na cewa shi manzo ne wannan labarin ba a yadda da shi ba ina ba za mu fahimta shine wa nahnu lahu bimu'minin qala sai wannan annabi ya ce rabbin surni bima kazzabun ya ubangiji ka taimake ni saboda kareta na da suka yi qala sai Allah ce amma qalilin kyale su nan da dan kankanin lokaci ne la yusbihunna nadimin lalle za su wayi gari suna masu nadama fa akhazatuhum as-sayhatu bil haqqi sai kawai tsawa ta danke su bil haqqi da gaskiya an ce da gaskiya ma'ana bisa ga adalci dan ba zalunta su akai ba faja'alnahum gusa'a sai muka sanya su suka zanto yayi ko ciyawa lafazin al-gusa ita ce ciyawa ko kirare ko tsummokarai irin wanda ruwa ke dauke da shi lokacin da ruwa yake tafiya kaga baya da nauyi kenan baya da matsayi kenan to haka muka mayar da su wato ba kowan kowa ba faja'alnahum gusa'a kenan santar rahama ya tabbata ga mutanen da suke azzalumai wato waɗanda suka zalunci kawunansu idan kun lura waɗannan mutane tun daga farkon kissarsu zuwa nan ƙarshen ta farkon kissarsu kamar yadda muka karanto thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin fa arsalna fihim rasulan ƙarshen kissarsu fa akhazatuhum as-sayhatu bil haqqi faja'alnahum guthaa'a fa bu'dan lil qawmi adh-dhalimin ana ta ambatan mutanen da abin da suke cewa da kuma irin abin da annabin suke cewa amma ba a faɗi wani annabi bane ballantanan musamman mutane ne da haka sai malaman tafsiri suka yi sabani waɗannan wani irin mutane ne waɗansu daga cikin su suka ce mutanen annabi salihu ne aka ce me hujjar ku suka ce ƙarshen kissa Allah ce fa akhazatuhum as-sayhatu bil haqqi mutanen annabi salihu ko an wa akhadha alladhina zalamu as-sayha fa asbahu fi diyarihim jasmin ka'an lam yaghnaw fiha ala inna samuda kafaru rabbahum ala bu'dan li samud kaga samuda kenan mutanen annabi salihu dan su ne sayha ta zo akan su waɗansu suka ce a'a yayi idan kun ce lafazin saiha ne madogarar ku na cewa mutanen annabi salihu ne mu kuma sai mu ce da ko mutanen birnin madayina ne su ma Allah ce wa akhazatil ladzina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin ka an lam yaghnaw fiha ala bu'dan li madyana kama ba'idat samud an ce saiha a kisar mutanen birnin madayina
irin yadda aka faɗi as-sayha a kissar mutanen annabi salihu wato samudawa kenan. to kaga wannan magana ba ta da karfi kenan, amma maganar da ta fi karfi ita ce maganar da take cewa mutanen annabi hudu ne, duk da ba a ambaci suna ba, amma adawa ne mutanen annabi nuhu. saboda an ambace su bayan annabi nuhu mubasharatan. idan muka duba cikin suratul a'raf ana gama kissar annabi nuhu da mutanensa sai aka kawo kissar adawa annabi hudu da mutanensa, ana gama kissar biduni fasilin bainahuma. haka idan muka duba cikin suratul hud ana gama kissar annabi nuhu alaihi salam da mutanensa sai aka kawo kissar adawa, ana gama da ta annabi nuhu kenan, kaga biduni fasilin bainahuma. lalle waɗannan karina ne guda biyu masu ƙarfi da suke nuna anan ma tunda annabi nuhu aka gama ambato ya kamata wa zai biyo baya annabi hudu alaihi salam, ko da ba ambaci sunan shi ba, amma an kyale sunan ba ambata ba dan kai amfani da wannan izinar, tunda Allah ce fa tabiru ya ulul absar, ana son ka sanya izina wajen ayoyin alqur'ani, ana son ka yi tadabburi. kitabun anzalallahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. cikin suratul araf wannan a fili yake, ana gama da qad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru inni akhafu alaykum adhab yawmin adhim قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء إلى آخر هذه زودا إنهم كانوا قوما آمنين وإلى عاد أخاهم هودا. أنا جمع سأكتب وإلى عاد أخاهم هودا. haka cikin suratul hud ana gamawa wato kila ya nuhu bi islamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamin sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin wa ila adin akhahum huda. kaga ana gamawa sai aka shiga kisar annabi, to lalle ko anan gurin ma ana gamawa sai aka shiga kisar annabi. lalle wannan karina ce da za ta nuna mana ana nufin wato samudawa kenan mutanen annabi hudu alaihi salam, adawa kai mutanen annabi hudu alaihi salam. ina fatan wannan ya fito fili. sai Allah ce mai thumma an sha'ana